Assalamu alaikum ya 'yan uwana al'ummar Najeriya musamman kabilar mu ta Hausawa. Ina son na yi amfani da wannan dama na yi jan hankali ga wasu mutane da suka yi mana gurguwar fahimta suke kallon mu a mawaƙa ƙasƙantattu waɗanda misali kamar tsiyaki ko maroƙa ko irin wai in an watsa mana kowa aka ba mu za mu iya zaga ko mu yaba. To wanda yake da wannan tunanin ya canja. Ba don komai ba, waƙa ba iya ita ce sana'ar mu ba, kamar yadda Allah ya hore wa sau mutanen suke kasuwanci, mu ma Allah ya ba mu ilimin da muke mai da naira 10 ta koma naira 11. Amma za ku iya gazgata ni ran da duk wanda ya ji wannan maganar ta wata ran muka haɗu da shi a rumfar kasuwa ya taya na ce masa albarka, daga nan sai ya yarda cewar abin da na faɗa masa yanzu gaskiya ne. Dalili na biyu, idan da dan kuɗi muke waƙa da ni da Dauda Kahutu Rarara da Sani Sabo Ƙwarko da dukkanin sauran mawaƙanmu, ba za mu yi shugaba Muhammadu Buhari waƙa ba, domin shi ba mutum ne da za ka yi masa waƙa ya ɗauki kuɗi baka ba. Sannan kuma kabinet ɗinsa ba su da karar da dan ka waƙe shugaban da irin kyawawan manufarsa su ɗauki wani abu su baka. Wannan ina faɗa ne ƙarara ba wai dan ne wa jam'iyya zagon ƙasa ba, a'a sai dan na gaya wa cewar sana'ar mu ita ce fiye da dukkanin wata riga da za mu saka, mutuncin mu ce. Fikira dan Allah ya ba mu fikira mun iya waka ba shine kuma an nuna wa duniya cewar wasu wanda ba wannan harka suke ba su kuma su samu damar cin mutuncin mu da mutuncin iyalin mu. Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwado. Kuma dalilin da isa na sake faɗar wannan na cewa kabinet ɗin Buhari ba masu ɗaukar kuɗi su bayar ne don an ziga Buhari ba. Yau daga hawan shugaba Muhammadu Buhari kawowa yau daga federal government, ni Jamilu Jadda Garko na ne mori mutum ɗaya ne naira 50,000 kawai, shine Shaban Sharaɗa. Kuma idan makusanta na da wanda nake mu'amala da su tun daga ƙauyenmu zuwa inda nake zaune nake rayuwa za su kalli yanayin mu'amalar kashe kuɗina da sauransu, an san cewar bukatata ta wuce wannan amount. Ko makaho ne ya ji numfashi na wanda nake yi daga hawan shugaba Muhammadu Buhari kawo aka ce a federal government 50,000 na amfana da ita, zai san cewar numfashin na daɗe ina yi ba kula shi ba. Amma ba wannan ne a gabanmu ba, mun yarda da irin manufofi da tsari da kyakkyawan niyyar da shugaba Muhammadu Buhari ya zo wa Najeriya da ita, ya dora ta kai, kuma za mu taya shi bakin rai bakin fama. In ma mu wahala yanzu ta zo ta riske mu, to insha Allah za mu taya shugaba Muhammadu Buhari wajen dakile ta ya zama na bata tarar da 'ya'yanmu da jikokin masu tasowa ba. Assalamu alaikum.